Ashnam tashi mana gari ya waye, kowa ya waye, gari ya waye ba. Allah ina tambaya ne. Allah sa na sani. Allah me zaka iya cewa game da shugabancin kasar nan? Shugabancin kasar nan? Ai ba a cewa komai ai. Ani yanzu da ka gani kokari nake in je masallaci in yi addu'a Allah ya canja su, kai Allah ya kashe su. To me amfanin su? Ba su da wani amfani ai. Sace mana kuɗi. Su ki ai gaba ɗaya nake ga shugabannin garin nan. Ya muna gidan TV zaka zo ka bata mana shi. Ka san tsakanin shi ne? Ka san tsakanin shi ne? Wannan yaron da yake gani uwan mu ɗaya uban mu ɗaya da shi. Yaran nan saboda tsaba iskancin su yanzu yana wai magana Allah ya tsine shugabanni, Allah ya ne masallacin unguwar mu hatta an kulfaya an mai wani rodi sai da aka san kwado aka rufe shi. Agogo wannan wanda yake cikin bango sai da aka san rodi aka bane shi. Hatta jaririn da yake masallaci sai da aka sa kaca da wani zabgegen kwado aka daure saboda irin wayannan yara. Yanzu kaf unguwar na kago ta kasa tana yau duk sun sace unguwar abin nan yanzu ya gaje zai je masallaci yi sun bi sai to yanzu abin da nake so da kai shi shugabanci na kasar nan yana da matukar hadari, yana da tashi ai mai hali bai bar hali duk yan Najeriya ne.